Oh, bi wannan tambaya nake yi. tambaya ne tambaya ina tambayar Ema Transport an ce musu nan a Pass Meka Diesel to kuma na ko na zo sai dubawa nake ban ga wajen ba da Allah yana ina Ema yana radio amfani a'a Ema anan Pass Meka Diesel yake ya da an ce yana Pass Meka Diesel ka ce yana wani radio amfani kariya kike yi wallahi wannan ta fada miki tayi kariya Ema yana radio amfani Ema yana nan Pass Meka Diesel in ji wane ne ya ga miki ne kana musu ina magana dan Yarbawa Musa yarinya lafiya ya na gan ku akan hanya kuna ta rikici ne na faɗa masa Ema Transport nake nema kuma ni ce min akai fa yana nan a Post Meka Diesel kuma na tambaye shi ya ce wai ba ɗaya yake ba ko ba Musa yarinya ba ke bane wasan zuwa kika kai mu Ema kana ji na magana duk guda ce Ema tana nan a radio amfani tsohon gidan ta kenan inda na kai ka da inda take a da Post Meka Diesel kuma nan ne reshen Ema yake sai shi dinmu inda muka koma ce na yanzu ana yake amma kuma tsohon gida wanda yake radio amfani har yanzu yana aiki idan kana son cirin tikiti zaka iya ce can ka cira sannan kuma idan kana so ka tura sako zaka iya je ka kai shi can akwai motar da aka aje saboda fasinja karfe 12 na dare za a ɗauko mutane za a kasu a nan Meka Diesel sannan kaga yanzu muna da gida biyu ne akwai amfani sannan kuma akwai Meka Diesel duk suna aiki idan na fahimta da yanzu Ema Transport sun ƙara buɗe sabon branch ne a Post Meka Diesel kuma sannan tsohon branch na radio amfani yana aiki yanzu kina nufin da Ema ya buɗe sabon babban wuri resesi ka to zai je na nan Post Meka Diesel nan ne babban reshen ta yake wato sai shi din mu ce nan to yanzu a kai mu wannan sabon mu ma mu dandana kala yanzu aka zamu ije can zan gwada muku yadda cikin ta yake da wajen ta yadda aka gyara ta wurin kwana da wajen aje moto na komai normal ne Ema na kai ka sai Ema maza yarinya yawa kana ji abin da yasa na ce wani hanzari ba gudu ba tunda kaga yanzu zamu tashi aban zan dan je in kai waya ta caji da Allah in ta cika sai mu hawo mota mu tafi dama mu ma yana so ya siya abun fifita daga nan zai yi kasiya dan Allah ku dai da bani wahala mana a ima zaka je ka sa caji wani wuri ka gani muna da wurin kwana special wurin kwana na ku don saboda ku huta akwai wurin sa caji sannan kuma magana AC magana fifita da kake akwai AC a Ema a mota akwai wurin caji haba dan Allah akwai toilet na mata sannan kuma akwai toilet na maza komai akwai a Ema mata zace tsara tafiya hankalinka a kwance Ema babu irin ta daga Allah ne matafiya da waya ga gun caji a cikin Ema kana samun gun cajin ka daga Allah ne mata zace tsara tafiya hankalinka a kwance Ema babu irin ta Ema ta shara mai farin jini sosai kowa yana santa daga Allah ne ba shan kwana a cikin motar Ema tuki hankali kwance daga Allah ne Ema yanzu mu ne ke yin zamani Ema Transport ina mota siya ina mai yin bolaguro Ema Transport mun bude babban rese a nan Post Meka Diesel sannan kuma har yanzu tsohon reshen yana aiki wanda yake a nan Fas radio amfani har yanzu yana da aiki wanda suke so su yi envoi ko kuma wanda suke so su yi reservation har wayo har gobe za ku iya zuwa can ku yi reservation ɗinku akwai wurin kwana akwai wurin sa caji sannan kuma akwai toilet da aka yi dush kenan na maza da na mata masoya maza da mata duk wanda yake so yi balaguro cikin kwanciyar hankali ya san yayi balaguro ya zo Ema Transport Voyager. Ema Transport shine ingantaccen kamfani wanda na gani kuma na shaida domin ƙarin bayani ku tuntuɓe mu akan lambobin da muka samu ku akan wannan bidiyo. Ema Transport Voyager akwai security waɗanda aka kawo saboda kare lafiyar fasinjojinmu. Ema Transport Voyager.